wata ki sani, da wata ki daɗa ni zan ji muri daga soyayya. Na faɗa miki na da na miki so ba karya bane ba, yadda nake ji ki zuciya ta bayan kaina bane ba, yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki hakuri ki ji sako na daga ke na rufe, yadda wani na ga aini ne matsayar ki na soyayya. Ni ban gaji ba, mu haɗa shi kana mu jure wasu mu jure sosai zai zama dashi. Mu dai mun gane zagirin sowa ne san badilin shi, cikin ganna zagayen ne mun ki ciki ya daɗe. Ki nazari kan abin da na ce na san babu jayayya. Aikin san na sai ga wata yar magana in kika je ki da ki tuna ta, bana san rigima amma san ki yare mini hauta. To ke ma ki sani za ya fi kyau mun sasanta. Ni ban gaji ba inda na ce ban gaji ba, kin sani inda wata ki daɗa ni na san zan ga soyayya. Dan Allah ki kula ni dan na gaza ki hazani, so ne ya kama ni ya daure ni yayi bin rauni. Inda kin duba ni za ki rufa ki yo sayani, ki ɗaya zan wacce na ni mai kyawu na kamanni. Inda na ce ke nake so ke ma ce min kina so na, to ai kin san